Ku shiga channel ɗin Sela Hausa TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙara domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kodayaushe a channel ɗin Sela Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina wargazo gaisuwa ga masoyana maza da mata wayanda suke kallon bidiyo na gabaki daya. Musamman wayanda suke bidiyon mu ta Facebook, YouTube, Instagram da TikTok gabaki daya. Sannan kuma akwai page na mai suna Sela Hausa TV wanda so nake idan kuka shiga kuka kalli bidiyoyi na ku dinga min like saboda wannan like din shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu rika kawo muku sababbin abubuwa wanda zai gamsar da ku. Kar ku manta dai ku shiga ku danna subscribe a wannan channel din nawa mai suna Sela Hausa TV da page na da Instagram sannan kuma da TikTok duka gabaki daya. Sai channel din abokina babban abokina wanda nake ji da shi a kaf Najeriya wato Liligaye TV. Ku shiga ku danna subscribe don wallahi idan ba ku danna ba sai mun samu matsala da ku. Yawa yasa dan haka ina roƙon ku shiga ku danna subscribe a channel din Liligaye TV da kuma channel din Sela Hausa TV. Assalamu alaikum masoyan maza da mata. Ina miƙo gaisuwa ta a gare ku. Ina son yin amfani da wannan dama in tallata muku YouTube channel mai suna Sela Hausa TV da kuma Liligaye TV. ku shiga ku yi subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa da zarar mu ɗora aiki ba zai faɗo wuf. Sa'annan kuma ba ma iya YouTube ba za ku iya shiga page mu na Facebook mai suna Sela Hausa TV da Liligaye TV. Za mu rika kawo muku zafafan comedy da interview. Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Da farko ina miƙo gaisuwa ta a gare ku. Akwai wanda suke ce mana mahaukata don mun fito muna cewa a taimaka a mana subscribe, amma ni don ka taimaka mahaukaci ba fa wani abu bane. Subscribe in dai ka danna kai ƙararrawa. Na gode ka taimaka mahaukaci inda wani ma za ka kai ni. Kai na ni normal yake. Amma don Allah ku yi mana subscribe. Liligaye TV da kuma Sela Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sannan ina da page Liligaye TV. Again kuma akwai page ina na Facebook Sela Hausa TV. Don Allah ku yi ga mu dai mun fi buƙatar subscribe. A ce mana mahaukata amma a mana subscribe din haka ne kawai. Muna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ba mahaukata bane. In ka ce mana mahaukata ne to kaga mu a dawanau. Subscribe muke bukata muna yin comedy ne. Mun ga mun yawa yanzu. A taimaka subscribe din Allah. A taimaka.